Jama'a assalamu alaikum, sunana Shamsuddin Jibrin Yangan. Kamar da kuka sani, wannan tasha tamu ta Sham Smart TV a koda yaushe burinta da muradinta shi ne ta kawo muku abubuwa wanda za su taimake ku a rayuwa. So kamar yadda muka sani, wannan sati mun zo muku ne da wata sabuwar hanya da yan Yahoo suke yi, suke cire wa mutane kuɗi a account ɗinsu. Hanyoyin da mutane suke bi suke cire wa mutane kuɗi a account ɗinsu, kamar yadda aka sani, suna da dama. So wannan ɗaya daga ciki ne wanda muka kawo muku, wanda gaskiya yana da kyau mutum ya kiyaye a duk lokacin da ya ga wani sako makamancin wannan ya shigo wayansa, sai ya san me ya kamata ya yi. So wannan sako dai da farko sukan turo mutum ne a waya ta message kenan, ta text message. Sakon yana nan kamar haka. Farko za ka ga sakon kamar haka. Sakon yana nan kamar haka. So wannan shine lambobin da suke turowa. So daga zarar sun tura maka wannan sako, za su buƙaci ka hada shi da katin shaidanka na ɗan ƙasa, wato national ID card kenan. So wannan katin ka na ɗan ƙasa, da zarar ka kuskura ka ɗaura shi a wannan sako da suka kawo maka, katin ka na ɗan ƙasa, to har ga Allah daga wannan lokaci kudin ka ba naka bane. Dan haka kudin sai ka ji alert na cire kudi daga bankin ka yana shigowa cikin account ɗinka. So dan haka ne muka ga ya kamata a ce mu tunatar da 'yan uwa al'umma